malama ni na san gini da na samu ɗan fili na a wani ƙauye nake ginawa ne ma ɗan ɗaki. Malama da na fara gini na ɗauka wasa da na ja da aka daka mun wani lissafi da na zo wallahi kuka ne kaɗai ban ba. Na ce ashe haka maza suke cin baƙar wahala a gini? Ko a gini da maza suke yi wallahi Allah zai kama mu akai. Shekara ta 10 har yanzu ban kai ba. Bari in ba ku wannan labarin. Kuma ko yau in na gama duk abin da nake a cikin garin Kano sai na tafi ƙauyen nayi zama na a gurin. Yayi tsakani da Allah malama. Kuma shikenan sai in zauna kuma kullun da ke da lasifika? Yana nan. Wallahi. Barka ai habbe ne na dora malam. Amma fa na ci jiki kuma ina kan cin jiki kuma ma baka san ma wani tashin hankalin ba sai ka gama duk gine-gine. Sai a zo a ce maka linta, round linta, ita ma kuɗi ce mai zaman kanta. Sai a ce maka overhead cost. Kana gamawa sai a zo a ce maka gota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malama kina gamawa kuma sai